daga gani nan ne gidan Aman Musa, tunda gashi an sa ma kasabin estetu nan ne yana ciki wallahi. Salamu alaikum Aman Musa. Aman Musa kamar ne. Sa umban nan gurin ina nan ina jiran Aman Musa wallahi hakka dawo ina nan gurin babu inda za ni Allah. Me kike yi anan ne? Gidan Aman Musa na zo na kwankwasa bayan nan shine ya tafi unguwa ina shine ya ce bari in jira shi ya dawo. Ahmed Musa. Ai wannan filin Ahmed Musa gidan da ya gina shi. Amma ni ne nake zama a gidan. Okay, ba shi yake zama a ciki. Ba shi yake zama a ciki. Ni ne nake zama a gidan. Okay. Haya, gidan haya ne. Gidan haya ne. Mun tun da ya baka haya ai zaka iya hada hannun shi. Kai amma ai ni ban taba ganin sa ba. Ni ba ban taba ganin sa ba a hannun abokan sa ma na karba. Janin yaran ka zarba. Yanzu ba naga kana ka shiga yanayi. Wallahi na yawa wala ganga. Ai naga kana son shi sosai. Kana ji ko ai ina gashi. Allah ka dan Allah. Zan haɗa ka da shi amma ka san inda zan haɗa ka da shi bari yayi zai dawo daga kasan waje. In ya dawo ni ina ga ma shi da kansa ma zai yazo ya neme ka. Saboda a har a idon ka ma ya nuna son da kaunan da kike mishi. Allah ina mu gwanzo. Allah ya sarki, Allah ya sarki. Dan Allah ka taimaka mu. Ah zan taimaka ma. Shi kenan na gode sosai mu insha Allah. Na gode. Ya kamata kafin ka je in baka kuɗin ruwa. Dan sha kuma naga kana gumi sai gumi kike tai. Wallahi dubban jiki na kare. Wallahi to ya zaka yi ka je ka kara. Na gode, na gode. Ya yar dubu daya. Ogare. Naga kallon ta kike ko baka taba rage dubu daya. Ogare wannan zan yi ruwan ai he mutu. To ka ci abinci. Okay. Haka yayi. Nagode. Yawwa. Amman in tambaye ka. Yawwa. Kai Balarabe ne ko Bature ko Bayinde? Ah ni Balarabe. Okay Balarabe ne kai. Allah sarki ka burge ni gaje mun ka mai kyau. Eh ga naka kuma ya fi kyau. Allah ya. Nagode Habibi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya ka daga nan sabo akwai saurowa. Sauro sauro. Ku iya dakin ku kai ku ga sani ba ku sa nan gurin. Sai na ganka Ahmad Musa zan daina damuwa. Sai na ganka Ahmad Musa zan samu nutsuwa. Sai na ganka Ahmad Musa zan bar kishirwa. Ina ganka Ahmad Musa na samu nutsuwa. Sai na ganka ko za a bar ni ko za a ƙi ni ni ban ɗinka ne so ne ya ja ni kuma ma ya kar ni komai na bayyane in ka aminta zan so ganka komai na bayyane tafiya na yi ta fama na sha shi duk san ganinka ne Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa
Musa, Ahmad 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 Musa. Haji Abdullah, ah kaman ya garin ne wai ba ka tafi umara bane umara kuma kai baka ji labari abinda aka mana me faru kudi muka je muka biyo zamu je umara kuma an zo an cine mana kudi kullun sai su ga mana gobe yau sati daya sati biyu har yanzu ba labari mutumin na kenan ai daga jin sunan kamfanin da ka fada na san in shaka tafi ka bawo kudin ka to kuma to wani company ya kamata da in bi kai banda kai ga kamfani wanda ake yayi kamfanin da ya kamata ka biya kuɗin ka su dauke ka cikin mutunci su kai ka cikin mutunci su baka masauki mai kyau da abinci mai kyau cikin kulawa wani kamfani ne wannan Rauda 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 shi ya dace da tafiyar ka a duk lokacin da zaka tafi Hajji ko Umara kamfanin Rauda ya kamata ka je Rauda kaga mutumina kamfanin Rauda za su dauke ka cikin aminci su kai ka inda kake bukata kuma idan sun kai ka za su baka masauki mai kyau da abinci kuma bugu da ƙari su gewaya da kai a cikin garin da zarar lokacin dawowar ka su dauko ka ci su da kai zuwa kasar ka kai aidana sa haka ai ya kamata ka zo ka sanar da ni ka kai ni wurin Rauda din nan yanzu ba na ga ma ba yanzu in ya tashi koma dan da sauran mutanen gida an ka tashi direct sai ku tafi kamfanin Rauda yanzu ka san me a ina suke a Kano suna nan Airport Road kan Zangero Road a cikin garin Kano oh na gane unguwar amma duk da haka ka san me kana da wani abu ne yanzu haka abin da wani abu to da Allah ka dan raka ne mu je tare to shikenan ba magana mu je sharp sharp ai ba magana mu